wallahi tallahi ban yarda da musuluncin ka ba. Mutum ya raba ka da hadisan manzo Allah, ya raba ka da maganar annabi, kuma ya ce ai shi fa ba fa manzo Allah yake nufi ba, Bukhari da Muslim yake nufi. To mun ji aje wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, kawo mana na manzon Allah din, ko ba haka ba? Kawo mana na annabi. Kai da baka saka ce manzo Allah kuma bane, baka saka ce manzo Allah bai yi mu'amala ba, baka saka ce manzo Allah bai hulɗa da wasu jama'a ba. Shin hulɗar tashi ce ba ma bukata, maganar tashi ce ba mu da bukatar ta, rayuwar tashi ce ba mu da bukatar ta. Da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shin da yazo kawai Qur'ani ya karanta ya gama karanta ubangiji ya karbi rayuwarsa. In dai haka yi to kai ma kai haka mana dan iska, kai ma ka zauna ka dauki Qur'anin ka karanta shi tsurarsa, karatunsa ka karanta shi ka ce to anan za mu tashi a ce to malam bayani fa ka ce a haka manzon Allah yi. Amma in zaka bi aya ka ce ga abin da aya take nufi, wancan aya ga abin da take nufi, kai a ina ka samu wannan annanaka hada, ba wahayi ake maka ba. Shi mazala shi ba shi da iko yi wannan bayanin, kai ne kake da iko kai wannan bayani, ka zauna da mai jan baki a gefen ka kun cika kujera, shi ya ja baki kai kai bayani, shi ya ja baki kai kai bayani. In mun kareta ka sai a ce mun kareta Qur'ani, me yasa ba ma kareta mazabakin ka? Mun sai yana Qur'ani yake ja, amma kai bayanin da kake yi shine muka ce annalaka hada, kai ba annabi bane, ba wahayi ake maka ba. Waye sanar da kai? Domin ya rushe duk wani malanta a duniya, duk wani malanta ya rushe. To duk wanda ya rushe harkan koyo da koyarwa, to kaga so yake nada kansa kenan, ko dai yana so ya da'awar cewa shi ma annabi ne. In ko akwai wanda ya koyar da kai, to kai ma kaga addini ya zama to isnadi kenan gare ka. Wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan. Ka rushe namu kuma kana so ka tabbatar da naka. Lokacin da kake karatu da kyamara, ga kyamara an kafa maka, har zuwa kake wani lokaci kai da wasu rubutu kana karantawa, kuma kana so a kwafa a yanke inda kake so a yanke a yada wa duniya a ce wannan ita ce maganar ka, ga maganar da kai. Kana da masu rawaito maganar ka su yada, kuma kana da mataskanci da ake taskance maganganunka da ake bukata za a koma wannan shafin aje a samu. Amma shi manzo Allah dubai da wannan damar. Ga almajiranka suna jin abin da kake faɗa, shi manzo Allah ba shi da almajirai. Ga maganganunka an taskance su a shafuffuka da yawa, shi manzo Allah babu dama a taskance maganganunsa. Wanda zandaka da rashin albarka. Kuma har yanzu akwai masu kallon waɗannan a matsayin musulmai, in iska, fitinannu. Mutuna ce malam, Allah ya tsare mu. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.